Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ‘yan uwa, a wannan rana mai albarka ga mu ɗauke da wani sirri na samun arziki, na samun alkhairi. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, yadda wannan sirri yake zamu muku bayani, amma fa muna roƙon ku duk wanda ya san bai danna subscribe a wannan channel ba, ka danna mana subscribe. Sannan kuma a lokacin da kake kallon wannan bidiyo ka danna min liking a cikin wannan bidiyo domin samun ƙwarin gwiwa ci gaba da binciko muku irin wannan manyan fa'idoji na samun arziki da ɗaukaka. Duk wanda yake son ɗaukaka, yake son arziki a rayuwarsa, to wannan aiki shi ya kamace ka. Farko abin da ake yi shine za ka yi sallah nafila raka'a biyu, Fatiha da alam na shara ta farko, ta biyu kuma Fatiha da iza ja'a. Bayan ka idar da wannan sallah ta nafila, sai ka zo kai istighfari 100, salatin annabi 100, hailala 100. Kana gama kammalawa sai ka zo kai lazimi na innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Sai ka karanta ta kafa 313. Sai ka dawo kuma ka karanta Fatiha 313. To bi iznillahi, idan ka samu sati kana yin wannan aiki, to wallahi za ka yi mamaki. Za ka ga yadda harkarka za ta shahara, za ka ga yadda za ka dinga samun manyan kuɗaɗe, za ka ga yadda za ka dinga samun alkhairi. Ko akwai iska da take lalata ma harkoki, bi iznillahi sai ta gudu ta bakka. Domin wannan sirri, akwai manyan mutane da suka gwada wannan sirri kuma sun samu arziki mai yawa. Akwai mutanen da ba su da jari kuma sun aikata wannan sirrin sun samu jari mai yawa. Akwai mutanen da suke halin kunci na rashin kuɗi kuma sun yi wannan jarin sun yi wannan aiki sun samu jari mai yawan gaske. To saboda haka ku daure ku yi wannan sirri, amma kar ku manta ku danna subscribe a wannan channel. Wanda duk bai danna liking a wannan bidiyon nan namu ba, to lalle hakika mun ba da sirri ne ga wanda suka danna mana liking a jikin wannan bidiyo. Sannan kuma sai kuma abu na gaba, a daure a dinga yin share ga 'yan uwa abokai saboda su ma su gani su amfana. To 'yan uwa, da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gaishe da kowa da kowa. Assalamu alaikum.